matsayin ka na wakili na jama'a akwai kuma abin da za ka iya amfani da shi ka nemo musu haƙƙi ko da a gwamnatin tarayya ko a gwamnatin jiha. Ni abin da na yi imani da shi mafi akasari rashin kulawa ne na mai wakiltar mutane, wasu abubuwa na alheri ba sa zo musu. In mutum ya cire son zuciya ka tursasa neman abin kuma ka dage a kansa, shekara huɗu ai da yawa. In ba ka samu wannan shekaran ba wani shekara kamar za ka samu, ka san shi ne ake cewa lobbying. Ai za ka haƙura da wani abu saboda a baka wani abu. In dai ka ba abu muhimmanci ba za ka iya warware duka matsalar jihar Kebbi ta Arewa ba. Mun shiga wurare wajen kamfen wasu nan ma ka shiga su na ce wani gari na Sangilu na ganin sunan garin kenan. Ban taɓa ganin hanya mummuna ba wadda mutane suke bi su shiga da hatsari kuma wannan hanyar zuwa wannan garin ba wani nisa gare ta ba, amma yadda aka wulakanta da ita aka farta. Sai ire-iren su da yawa za ka je za ka gani. Ba za ka yi warware matsalar jihar Kebbi ba gaba ɗaya a hanyoyi cikin shekara huɗu, amma za ka masa, za ka cire inda ganin sun ma al'umma zafi. In ma za ka warware wasu abun to wasu ka danne ka samu a samun musu. Ai ba abin da yake da wahala ba ne. Kullum abin da yake da aka da shi shine mutum me ya sa gaba kuma me ya muhimmanci a gabansa. In ka ba abu muhimmanci to Allah su za ka samu nasara a kan shi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawa muke magana daga ina? Muna magana da Bala Tisha. Malam Bala Tisha muna tare da kai. Ka matsa daga gefen akwatin rediyon ka. To da farko yana ba ko murna. Na'am. Yana ba ta Allah ya sa a yi zaɓe lahiya a To muna godiya malam Bala, duk yawanci injiniya fatan alkhairi suke ta mata. Da ka yi mana wasu bayanai, wato tambayar da nake so yi a ganin ka su yanzu wakilai ba su tuntuɓi wannan mutanen bane ko kuma ba su je sun ga yanayin halin da mutane ke ciki ba. Gaskiya ba na tunanin sun je. Ba su je ba. Gaskiya ba na tunanin sun je, dan duk wanda mutum mai nazari kuma da an ka ba shi hakkin al'umma kuma na wakiltar mutane ya je ga yanayin suke a ciki, yadda zan na shekara hudu ya shekara wasu hudu shekara 8 kuma wani abu ba, to ka bincike zuciyarsa daga sai kuma wakilcin mutane ke yi kuwa. Kusa ya san cewa ba abu ne wanda ke da wahala a gwamnati ba, inda kan nace kan matsa ka bi to ba yanda za a yi wasu abubuwa da damuwa irin wannan ce ba samu kawai da su ko da kuwa gwamnatin jiha ne wannan tana gwamnatin tarayya. So gaskiya abin da nake a gare shi ne wakilan nan ba su je ba, ba san yadda suke ba, sun wakilci mutane amma ba su wuce suka ga yadda suke ciki ba. Ka tafi majalisa ka shekara hudu baka san mazaɓarka yadda da suka samu kansa ciki ba. Assalamu alaikum, ga wani kira shi. Barka da aina lafiya. Lafiya lau, da muke magana. Kana magana da Aminu a tare da Ungwar Ratus. Mala Aminu muna tare da kai. To shi mun riga mun rasu kira. 09096934444 shine lambar da za ku. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yawa muna tare da kai. Muna magana da Sanusi mai caji maya kuno. Malam Sanusi muna tare da kai. Ina kira na ga injiniya, muna fatan Allah ya sa na daga cikin shugabanni na gari wanda muke karo ana kifan. Amin. Allah ya gwada mana da kula, Allah ta haida wanda lahiya kai lahiya ba tare da wata hayaniya ba, Allah ya kifa mu da gosa duk mai muna adalci ne adalci ne Allah ya kifa mu ba ya sa'a wannan zaɓe. Kuma tambaya ta ɗauki ne wata gajiya ya da ke mata mutamar bin da ɗan takarar gwamna. To ga shugaban jam'iyyar nan yana sauraron ka, insha Allah kuma zai baka ansa. Alai Musa wannan tambaya. Ok, yana tambaya gaskiya. Jam'iyyar NNPP tana da ɗan takarar gwamna, kamar yadda kowace jam'iyya take da ɗan takara. Kamar sanin kowa ne cewa akwai wasu jihohi waɗanda suka samu matsala na tura sunan ɗan takara na gwamna. So kuma ba daga nan bane, daga hukumar zaɓe ne. Amma dai still yanzu haka muna da kotu kuma ana ta ƙoƙarin daidaita al'amuran, kuma muna sa ran insha Allah daga nan zuwa zaɓe sunan ɗan takararmu zai bayyana a hukumar zaɓe, kuma zai zaɓe kuma a yi mishi zaɓen share fage da komai lafiya lau babu wata matsala. Sunan shi kuma Alhaji Nasiru Wan Bankabi. Wan Bankabi shi ɗan takararmu na gwamna. Assalamu alaikum. Muna tare da kai wace magana. Lafiya lau. Sunana Alhaji Abubakar Alheri, bayan sai Allah dogara da Allah jari. Alhaji Abubakar ko? Lalle ni shawarar zan ba 'yan takarkaru ga baki ɗaya musamman babban bako
fitowa ba ne su zamo abokan shawara gare ku za su aza buga hanya mafita da yadda Allah. Da haka Allah shi ba mai rabo sa'a, da Allah ya ba mai rabo sa'a to a sani a haɗa kai a taimaki ƙasa ko jiha da baki ɗaya da sauran al'umma. Allah ya ba ku ikon taimaka lokaci ya karatu. Allah ya sa a yi lahiya a ƙari lahiya. Amin sun mama muna tare da mun gode kuma ɗan takara zai baka. Ba mai rabo sa'a kuma a ci gaba da hankuri da taimakon al'umma. Allah ya ba mu nasara. Amin muna godiya. Injiniya ka ji shi shawarar da ya bara da kuma ɗayan kira-kira da ya haka. amma muna godiya kuma ina ganin wani zama da chairman na jam'iyya ya nan da cikin zaɓe-zaɓen mu na NNPP muka dai ma muka fito da shi kuma muka dai muke wannan wanda muka ba da girma da muhimmanci ga hakima da uwayen ƙasa da sarakuna da tsarin mu na ƴan 11 wanda tsarin mu na mazaɓa wanda yake kowace mazaɓa a Najeriya mun ɗauke ta da muhimmanci kuma mun ba ta inganci na tallafa ma mutanen wannan mazaɓar. Wannan abun mun fitar da shi ma ba sai ɗan jam'iyya ba in aka gama zaɓe ita mazaɓa ta jama'a ce kuma duk aikin da za mu yi na inganta rayuwar waɗannan mutanen a wannan mazaɓar ne kuma ƙarƙashin shugabancin ko hakimi ne ko uban ƙasa ne ko basarake ne ka kenan ina ganin ba da ba masarauta ko sarakuna ko shugabanni muhimmanci kuma da muka ba su muhimmanci. Muna gudanar da wannan tsari na 11 daga kowace mazaɓa kuma kaga tsari ne wanda an kai saboda talaka kai directly zai iya wanda ya amfani da gwamnati ko zai amfana da gwamnati ba tare da wani shamaki ba daga wani wuri kuma wannan tsarin yana karkashin uwayen kasan nan ko hakimawa ko sarakuna. Injiniya muna so ka dan faɗaɗa mana wannan bayanin da kai wato kana nufin akwai dan wani tsari na musamman ko wani tallafi ko kuɗi da za a ringa kaiwa mazaɓu kenan ko gundumomi wanda ba sai an suna da dan wasu matsaloli haka za su dan ringa zuwa wurin waɗannan wakilan da aka sa suna dan gudanar da ayyukansu kenan. Akwai abin da muna kira yan shaɗe shi ne wato mazaɓa muna da mazaɓo 8,809 a Najeriya gaba daya ƙarƙashin local government 744 a tsarin mana NNPP injiniya Rabu Sabon Kwaso suna wannan tsarin a Kano shekara 14 ko 16 kuma sun ga inganci shi mun ga amfanin sa cewa kowace mazaɓa a Najeriya zai bata miliyan 1 wannan a cikin kasafin kuɗi za a fitar da shi kuma za a ba kowace mazaɓa wannan kuɗaɗen suna ƙarƙashin ko hakimi ko uban ƙasa ko basarake daga cikin wannan mutanen 11 akwai shi hakimi ne sannan akwai limami na gari sannan akwai shugaban jam'iyya ta NNPP shugaban jam'iyya ta jam'iyyu guda biyu masu kwari kamar na ce APC da PDP shugaban ɗalibai shugaban PTA na babban makarantar da kotun yawa shugaban mutane da suka da kasa shugaban mata sannan da kuma mutum mai taimaka ma jama'a kaga wannan mutane a kan kuma 11 kuma duk an cire su saboda ana tunanin za su wato al'umma su adalci kan su wannan kuɗi yake zuwa miliyan 1 wannan miliyan 1 amfanin ta shine kaga an kashe kokon fara masallaci za su gaba ta lalacewa kace kana jiran a ta kula ana neman taimako makabarta ruwa ba sa cin makabarta ko kare su na kabari a shara neman gudunmawa a gyara ba neman kwalbati ya dade ana neman lokacin gama da zo ta yi ku da kanku kuna da rigima ta auren zaurawa sun yawa babu tallafi gare su ku taimake su kuna da matasa masu kwari masu sana'a amma jari ya yanke ku ba su rance kuna son matasa su yi aure babu sadaki ku biya musu sadaki kuma wannan kaɗan ne daga wajen gwamnatin tarayya mu ma yan takara ni yanzu mutane sanata ne ma na ci zaɓe ni ma zan ɗauki nawa an kaɗa cikin wannan asusu don majalisar wani tarayya shi ma zai ɗauki na shi kaɗa cikin wannan asusu muna da dama ga organization da dama da suke ba da gudunmawa su ma za su ga kwana saboda asusu shi miliyan da ita ce kankanta kudin zai kai miliyan 5 a wata ya danganta da irin abin da aka samu zai karu saboda haka ga yanzu abin da aka yi shine dama an ka bada mazaɓu ƙarƙashin shugabancin wannan sarakunan su kai aiki na alheri kai tsaye ga al'ummarsu sannan kuma aikin kwangila yanzu aka ba da shi mazaɓu da za su tantance cewa aikin nan da aka wannan mazaɓar lokacin gaman ta bada aikin ne jihar ta bada aikin ne suna da hurumin su bincika wani aiki an aka ba aikin me aka ce me aka biya shi saboda aiki nasu ne wani tare ta kawo aiki wa aka ba aikin me aka ce zo yi nawa aka ba shi ya kamata ya gaba ka gani saboda matsalar tsaro injina na musa kuma siya da gwamnati da ke 'yan sanda 750 so da 750 so da yake karin ma'aikata na custom da aikin ma'aikata na immigration wannan tsarin ma ya koma kan mazaɓu ba za ka je local government ba za ka je daga mazaɓar ku ne sun tantance ka daga tantance ka sun san wannan yaron ba ya shaye-shaye sun san wannan ba ya ɗauka kayan jama'a mulki ne ya dawo kan wayannan shugabanni a abin da sa ƙasa ta lalace saboda wayannan wayan ƙasa da hakimawa da sarakuna an mai da su ba su da lamar a siyasa kuma su suke da lamar su suka san al'ummar su to mun dawo musu da abin hannun su su ne za su inganta rayuwar mutanen su saboda abin wajen su zai zo
sun san 'ya'yansu yau a fari ne a ce yau wannan mazaɓa yau ɗansu Musa Sule a da wani gari a ce kamar Cibike kaga karamin gari ne a ce Cibike Musa Sule Cibike yau shine kwamishinan 'yan sanda na wani gari saboda mai daga mazaɓa ta ka ɗauke shi nan da shekara 20 sai zan kwamishinan 'yan sanda amma yana can cikin ƙauyen zannan damar ma ba zai same ta ba to mu kuma muna ganin cewa wannan zalunci ne a ƙasar nan ya kamata kuma canza shi mu mun samu dama dan me wani ke bugan cikin yaro da yana da lokaci ba za ba shi dama ba al'umma da wakilcin su ya san al'umma suna sun zama masu ruwa da tsaki shi ne maka magana shi abinda shi ne sai shi ya sani cewa mu yanzu mun dawo masa da mulki ya koma hannun su ya koma hannun uwa ya ƙasa ya koma hannun hakima ya koma hannun sarakuna kuma akwai kungiyoyin mata a ciki akwai kungiyoyin mata akwai kungiyoyin mutane masu lalura ta rayuwa akwai kungiyoyin matasa akwai kungiyoyin kowa na ciki a wannan tsarin ba wanda aka fitar da shi labarai lokaci na hararen mu bari mu ko za mu ɗauka lambobi guda biyu assalamu alaikum assalamu alaikum da muke magana daga yana kuma Malam Aliyu Shata muna tare da kai daga ina daga Suru ko to muna tare da kai ai shi yanzu kaga shi baya nan yanzu ga wanda yake nan muna tare da shi injiniya Abubakar Sadiq Jakadan Kabi in kana da ko wani matsala tare da wancan ka gani ai ku bari in kuka samu ganin shi ko in ya zo shi ma sai ku mai jawabi amma ga wannan muna tare da shi kuma yana saurara ka amin mun gode ya kira yana cewa su ba su yarda da wani dan takara bane na PDP ba to ai wannan kuma mu ba mu da hurumin magana kan shi assalamu alaikum kuke gashi nan 09096934443 shine lambar